jajircewa da tsayawa kan gaskiya da ba da gudunmawa ga al'umma da cicciɓa ta zuwa ga tudun mun tsira shine ma'anar jihadi. Kaga ashe jihadi bai takaita ga ɗaukar makami ba. Ni ɗan jarida ne kuma ita ce sana'at. Nakan yi amfani da aikina wajen wayar da kan al'umma domin su fahimci hanyar da ta dace wajen cin ribar demokradiyya ba kuma tare da ɗaukar makami ba, da fitowa da jagorori kurakuransu wajen jagorancin al'umma domin su gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa dukkaninmu masu kiwo ne kuma za a tambaye mu abin da aka ba mu kiwo. Da wannan nake neman aljannata, wannan ma jihadi ne. Neman ilimi wajibi ne domin bautar Allah ba za ta yi da jahilci ba. Kaga ashe dole a samu su ba da lokacin su wajen ilmantarwa. Don haka na ba da lokacina wajen ilmantar da ƙananan yara domin su san abin da zai wajaba gare su duk da ƙarancin ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa fiyayyenku shine wanda ya ilimi kuma ya ilmantar. Ina neman yardar Allah da wannan aiki nawa. Wannan ma jihadi ne. Ni ma'aikacin lafiya ne. Na sani cewa neman na kai da ibada duk ba sa yiwuwa sai da lafiya. Don haka na himmata wajen neman ilimin abin da ya shafi lafiya. Nakan ba da gudunmawa ta jiki da ta aljihu, da shawarwari ga masu juna biyu, da ceto wanda suka yi haɗari gwargwadon iyawata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa fiyayyen mutane shine wanda yake amfanar mutane. Da wannan nake neman aljannata. Wannan ma jihadi ne. Na yarda rayuwar aure ibada ce. Aikina shine hidima ga mijina ta hanyar biyayya da kula da tarbiyyar 'ya'yana. Nakan yi girki, in yi shara, in yi wanke-wanke, in shirya yara don tafiya makaranta. Babu abin da nake buri sai in ga mijina da 'ya'yana cikin farin ciki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mace a gidan mijinta mai kiwo ce kuma za a tambaye ta abin da aka bata kiwo. Da wannan nake neman aljannata. Wannan ma jihadi ne. Sana'ata sai da siyarwa ta hanyar halal. Na fara da jari kaɗan cikin yardar Allah ya bunƙasa. Ina da iyali da iyaye da 'yan uwa, amma da yara masu yawa, mata da maza da ke taya ni tafiyar da kasuwanci. Da wannan kasuwanci nake ɗawainiyar kaina da ta iyalina, har ma yaran shago, har ma in taimaki marasa ƙarfi da marayu da mabukata. Da ba da gudunmawa ta ga addini. Ina neman yardar Allah da wannan kasuwanci na tabbata wannan ma jihadi. Ban gamsu da roƙo ko bara ba, balle maula ko tumasanci, don haka nake sana'ar sai da koko da ƙosai. Da wannan sana'a nake kare mutunci na biya kuɗin makarantar 'ya'yana na islamiyya da na boko, har ma in taimaki 'yan uwa da abokan arziki. Ina yin haka ne don tsare mutunci na da addini na. Kamar yadda alkur'ani mai girma ya koyar, da wannan nake neman aljannata. Wannan ma jihadi ne. Sana'a ta dako da duk aikin ƙarfi. Na yarda da neman na kaina ba rara gefe a gidan masu kuɗi ko 'yan siyasa ba. Da aikin nan nake ɗaukar nauyin iyali. Ban taɓa jin kunya ko kyamar aikin nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi kyan halal shine aikin mutum da hannunsa. Da wannan nake neman aljannata. Wannan ma jihadi ne. Ka ji jihadin waɗannan bayin Allah. Kai kuma menene naka jihadin?